garin nan faɗo zafi ba. Nake gama garin fa gaba daya ya daurin fa kawai shiru kake. Wai na je gun wannan mai kosan nan wai ko kofi ɗaya 30. Subhanallahi to yanzu a rayuwar nan ma me ba za ka ji ya ƙara tsada ba. Mun ga gaba ki. Ai nake gama kawai da yanzu 50 gaba ki da 50 na kwana aljuna. To kai kana ma da naira 50. To yana Sati na nawa ban samu naira 20 murtala na kasa samu. gaskiya baba na tausaya ma wallahi. Gwara kai ma Nake gama rayuwar nan kawai fa kwata ma iyaye. Wai wallahi Allah ya gaje kaina in ba na gaje kaina ba Allah wallahi sai na gaje kaina. Me ma zafi me ma zafi ne me faru ne? An ba kwa san kashe kaina dukkan ku kwado min 1000. Kai hakuri ya kuma wallahi Allah ya kashe kaina. mu za hada ma. Wallahi sai na mu za a ba wallahi ƙarya ne. Wallahi ni sai na kawai nake gama kuma 1000 kuma 1000. da bari ni yanzu ba kuɗi ne a waje na amma ya ga duk mai gaggariya ce wallahi ni ya kumba in ba ni za a ba mutanen da kake samu ma ka dan tattare masa kai kwana biyu mutane sun fara boye ƴaƴansu a gida wallahi yanzu sai ka ga mutum da ƴaƴa tara amma ba ya fito duk an gane wallahi Wai kai tambaye ka prince wai kai wani mutanen nan da kake cirewa wai kai wani dan imani ba dan zuwa ne cikin zuciyarka. ka ji matsala ai wandan nan yadda nace karka siye a wajen malam su na dan izala saboda imani zai samu wannan da kake ganin sabon samfarin ƴan izala ne da suka fitar amma ka je ka siye ga ya fara sa maka imani to kai idan ka bar yankan kan nan sana'a zaka koma kawai ka tare imani ma ni duk wanda yake tafiya da ni ba shi da imani ka fasa kai ka ci kwakwalwa kawai shine Subhana. ina kaga tan kamar farkici wancan wai ya na zai mu buga a cikin sauka ne ko mu karasa kawai mu karasa wannan ba ya kashe kaina ba Allah ya tsira. me ba wallahi sai kai Alhamdulillah. ya hakuri wallahi Allah ga gida wannan gayan haba ya wata ta taba shi wai shine sai an bashi kuɗi ba nawa za ka ba wai 1000 mu biyu ba wani ni ba zan karɓi 1000 ba ma wallahi tunda sun zo ta ƙaru kowa 1000 dubu ni kenan kai za a haɗa masa ka ku kyale shi za a haɗa masa ba dubu mai gida mun dubu za a haɗa mu mai gida mun ba yanzu ba kuɗi a wajen duk zan biya kar ku damu a to ai ka san shi harka da riba yana da kyau duk zan biya kuɗi kar ku damu yau ka hau sama wallahi kowa sai ya ranar ni na kai sati biyu ban samu ko naira wallahi kowa sai ya wallahi wallahi na cire idanka da hancinka da ƴaƴan gwada kai zaro bindigan nan Allah ka ga kaga dan Allah dan annabi ya kudi wallahi Allah dan annabi ya kudi wallahi kaga ba kudin wallahi Allah taro abin da yake wallahi ga baki ɗaya wallahi ga baki ɗaya yanzu 3000 ci a jiki da Zaro. haka kake sana'ar ka kenan dan Allah wallahi wallahi mai kwatar ka dan manzon Allah yana kwakule maka idanu na cire maka hanci Allah ka yakuri dan manzon ni nake fasa kwakwalwa na sha ruwan kwakwalwa wallahi dan Allah ya yakuri wannan wani irin kisa za a taimake ni dan Allah a taimake ni me kake so a jikinsa taimake ni dan manzon Allah dan Allah a taimake ni wandan nan da kake sawa wandan nan na ce maka Qur'ani yake sa taimake ni wandan nan naka sai da nace kanka siye shi a wajen Saleh ustaz ka je ka siye shi wallahi ba wani imani idan ba hina to wallahi sai ya sa ta Allah idan ka da hina ta warka